صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ina mai yan uwa masu albarka, barka da saduwa a wannan lokaci mai albarka, a wannan wuri mai albarka, domin tunatar da junanmu dangane da wata mai albarka wanda take fuskanto mu muke fuskantanta, ita ce watan Ramadan. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya isar da rayuwar zuwa ga watan Ramadan, ya amfanar da mu dukkan amfanin da ake samu a cikin wata. Da mukaddama ya gabatar cewa za mu tattauna a kan wannan matsala ɗin. Allah da ikon shi hakan ya kaddara zai faru. Saura kiris ya zama ba hakan ya faru. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Abu guda biyu suka faru. Farko Maryam ya sha tun jiya da dare. Na biyu kuma muka tarar da wani dirme mambosu a hanya wanda shi ya haifar da makara da fatan za a yi hudu. Bahaushe na cewa matan na tuwo ba ta rasa mijin aure. Abin da ya kamata mai sallah a masallacin, amma hakan bai yiwu ba. Allah madaukakin sarki ya sanya hakan ya zama shi ne abin da ya zama alkhairi a gare to taken muhadara ko maudu'in da aka bada shine ayyukan alkhairi a cikin watan Ramadan to amma babu laifi idan muka yi dauko mikati muka yi shatale-tale sai mu dara akan matsala. Duba da lokaci za mu takaita insha Allah, duba da kuma wanda zai karatu dan karamin almajiri ne, malamin islamiyya ne, bai wuce haka mai karanta da yara alaikun bawa ya kanta ke, amma dai haka nan za mu dagara saboda biyayya ga malamanmu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Na tsara mukadarar ko tattaunawa gaba ɗaya bayan ɗaya haku da tara inda so samu, kuma da bukatun mu kowane gaba, saboda a tsakanin kowane gaba da gaba sarkani. To amma za mu shafa kansu a rubuce saboda mu kammala abin da ya kamata mu kammala a cikin lokacin da ya kamata. Allah madaukakin sarki muka roƙo yi mana abu. Gaba ta farko bayan mukaddima shine ma'anar shi azumin watan Ramadan, wanda kamar yadda kowa ya sani tunda tunatarwa ne za mu ƙara tunatar da junanmu ne akai. Malamai suke cewa shi azumi aka ce a siyamu yana da ma'ana ta mahanga ta yare, yana kuma da ma'ana ta mahanga ta shari'a. Da aka ce ma'ana ta mahanga ta yare shine kamewa, kamar yadda na Maryam Allah madaukakin sarki ba mu labarin ta a cikin suratul Maryam, lokacin da ubangiji ta'ala ya kaddara abin da ya kaddara na ta haifi annabi Isa alaihi salam tana budurwa ba tare da ta yi aure ba. Da naƙuda ya zo mata sai ta koma ta keɓe kanta, ta je can wani wuri inda babu kowa bayan duwatsu, nan ta yi naƙuda. Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara ta haifi annabi Isa alaihi salam. Ta shiga cikin tashin hankali, ta yi burin ina ma a ce ta mutu kafin lokacin. Allah maɗaukakin sarki ya kwantar mata da hankali ta hanyar kira, ko dai daga mala'ika Jibrilu ko daga shi annabi Isa alaihi salam, bisa sabani ko bayanan malaman tafsiri cewa ga wani tagomashi nan da ubangiji ta'ala ya mata, ga dabino nan, ga marmaro na ruwa nan yana buguwa, ta girgiza dabinan za su ya'yan dabinan za su faɗo ta ci kuma ta sha ruwa, ba don koyi ba ta saboda samu ƙarfin jiki da kwanciyar hankali. Wahala da damuwa na nakuda ya kau a ƙarƙashin cin dabino da shan ruwan. Kuma shi yasa ubangiji ta'ala ya ce mata wakuli ki ci wasu, malamai suka ce minan tamr kenan daga wannan dabino, washrabi minan nahar daga wannan shi marmaro din, wa qarri aina suka ce da annabi Isa alaihi salam. In ta kalle shi sai ta ji daɗi, ta samu nasuwan zuci da kwanciyar hankali.
shi yasa muke ta'adda rabbana atina rabbana hab lana min zurriyyatina rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun. Qurrata a'yun shine wanda zaka kalla ka ji kana farin ciki da ganin shi, wanda in ka kalle shi zaka ji daɗi, ba za ka ji wani bakin ciki da damuwa ba, to kaga tabbas mutumin kirki ke. Allah madaukakin sarki ya azurta mu da samun zuriya da kirki. Saboda haka ubangiji ta'ala yake cewa idan kin shiga cikin gari kin haɗu da wani ya miki magana, kan ki ce mishi kanzil, ki ce mishi ni nayi alwashi kamewa, kuli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Shi yasa suke cewa to a mahanga ta yare aka ce al-sawmu bi ana al-imsa, ita ta kame daga yin magana, shi yasa ishara ta yi, shi yasa ta'ala ce ba asharat ilayhi ko ba ta ba su amsa ba lokacin da suka gabatar da abin da suka gabatar. Saboda haka azumi ana ce mishi kamewa ne, kowane irin nau'in kamewa, musamman kamewa da gabar zance shi ake cewa imsa, wanda shine ma'ana ta yare. Amma idan ka koma ta mahanga ta shari'a, malamai suke cewa dan aka ce al-sawm shine al-imsaku, shine kamewa daga barin ci da sha daga dukkan sha'awa na jiki. Kamar da malamanmu da fito a cikin littafin haka suke tarihin azumi, kamewa daga barin ci da sha da duk da sha'awan ciki da na da na zuciya, daga dukkan gangan jiki kenan, kamewa daga barin ci da sha da kuma dukkan sha'awa kusancin iyali duk za a nisance shi. Yasa shi al-Jazairi da ya kawo a cikin Minhaj Muslim sai yake cewa al-imsak as-sawmu huwa al-imsaku bi niyyati ta'abbud, shine kamewa daga barin ci da sha da dukkan wani abu na sha'awa da niyyar bauta Allah madaukakin sarki. Za a kame yace anal akli wa sharbi wa gishiyanin nisa, hakanan da kwanciya da mata, wa sa'irul muftirat, da dukkan wani abin da mutum zai ci a baki ko ya kurba ko ya tauna, min tulu'il fajr ila ghurubi shams, zai yi haka ya raba kansa da tun daga fitowar alfijir har zuwa faduwa. To idan yi haka sai ya zama an yi abin da ake ce ma azumi, amma a bisa wancan ka'ida ta niyyatut ta'abbud, niyya na bauta da zaka yi ma Allah madaukakin sarki. Idan ba dole bane mutum ya waye gari ya kame daga barin ci da sha kuma a ce yana azumi, sai in yayi niyya. Dan me? Saboda akwai wanda zai iya wayan gari bai ci bai sha ba har yamma, akwai wanda zai iya wayan gari ya kwana ya wuni bai kusanci iyalin shi ba saboda wasu dalili cikin dalilai. To wannan yana nuni kaga sabanin ibada da kuma wani abin da zai bijiro shi wajibi ibada sai an samu niyya. Shi yasa malamai suke cewa zaka kudurta niyya ne ka bar ci da shan nan karkashin niyyan azumi zaka yi. Yasa kamar yadda ake aka sha faɗi, shi komai da zaka yi a da sunan ibada dole sai ka bi wancan ka'ida ta hadisin nan mashahuri ruwayan Bukhari da Muslim daga Umar dan Khattab Allah shi kara masa yadda daga farar jakada sallallahu alaihi wasallam, manzala yana cewa innamal a'malu binniyati, ko wani ruwaya kenan, wani ruwaya yace binniyati ko wa innamal likulli imrin ma nawa. Wancan ka'ida dole dukkan nau'in ibada akan gina shi ne karkashin haka. Saboda haka shi yasa malamai suka ce dole sai ka kame ka barci da sha da dukkan abin da zaka yi da nufin bauta ma Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Shi azumi malamai sun kasa shi zuwa kaso biyu, akwai azumi na wajibi akwai azumi na nafila, yana ta tsawai. To muna magana akan azumi na wajibi ne, shi yasa zamu ije azumin da tsawai a gefe da nau'o'insa gaba ɗaya. Shi azumi na wajibi malamai suka sake kasa shi gida uku. Akwai azumin da yake na wake wajaba akan, azumi ne na wajibi wanda yake da alaka da lokaci, kenan in lokacin bai yi ba zai zama wajibi akan, amma da zarar lokaci yayi sai ya zama wajibi akan. Wani irin azumi kenan? Shine azumin watan Ramadan. A cikin watan Shawwal ba ruwanka da azumtan kwanakin gaba ɗaya, a cikin Zulqa'da, Zulhijja, Muharram, Safar da duk sauran watanni ba ruwanka da azumtan watannin a matsayin wajibi ne. Amma da zarar Ramadan ya zo to sai azumin ya zama wajibi a kanka. Wannan shine nau'i na nau'i na biyu suke cewa shine azumin da yake zama wajibi saboda wata illa. In malaman fiqh sun ce illa suna nufin dalili kenan, wani abin da ya faru ba matsala ba, yawanci sukan ce illatu kaza kaza bina ala dalilu kaza kaza ko to saboda wata illa. Me illar? Misali suka ce su ne idan ka aikata wani abu sai ya zama saboda wannan abun za ka yi wannan abu. Misali suke cewa su ne azumin kafarat. To me zai sa kai azumin kwana 30 kwana 60 a jere? Saboda kafara ne. Wancan dalilin shi za ka wannan azumi da zaran ka kashe mutum misali
ya zama wannan azumin ya hau kanka sai ya zama wajibi ne. Da kuma sauran misali ka fara rantsuwa shi ma illa ce, dalili ne wanda zai sa ka azumin wannan ya zama wajibi a kanka, da sauransu na alwashi duk ina daga ciki. Wa'annan su ne nau'i na uku daga cin azumi wanda yake na wajibi, shi wanda yake azumi wanda suke wajibai su ne wanda suke faruwa ko suke tabbata ta hanyar ɗora ma kai wajabta ma kai ne da kanka ka wajabta ma kanka ta hanyar annazar ta hanyar alwashi kenan. Shi yasa malamai suke cewa annazar shine al-ijab, ka wajabta ma kanka wani abin da da ba wajibi ne a kanka. Alƙawari tsakanin da ubangiji zan yi kaza duk wata ko duk sati zan yi azumin kwana 3, to duk sati wajibi ka sauke wannan nauyin. Duk wata zan yi azumin sati ɗaya, wajibi ne duk wata ka sauke wannan nauyin, wanda an baka yi ba ana bin gaba shi, in ka mutu masu yan biya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To su ne wa'annan nau'in azunzuma wanda suke zama wajibai akan bawa. Wa'annan su ne nau'i guda 3. Akwai bukatar mu kiyaye akan irin wa'annan, tare cewa shi annazar din cin azumin da ake gashin albashi ya danganta ko ya zama mu'allaq ko ghayr mu'allaq. Nazar mu'allaq na azumin da zaka in ka alakanta shi da wani bukata ta ka, idan ubangiji ta Allah biya ka, ya Allah matata tana da ciki, saboda kai kana tsananin son ɗa namiji misali, ko kana tsananin son ɗa mace, sai kai ma Allah alwashi, Allah ina roƙon an karmaɗi ya mace zan yi azumin kwana 3. To tana haihuwa aka ce mai taifa aka ce mace, to azumin kwana 3 ya kama ka. In ko bai ta haihu ya 3 ba ta haifa kai na mace ba, namiji ta haifa, to ba ka ba azumi, ka ga mu'allaq kenan, ka rataya shi da wani abu. Wannan buƙatar na biya sai kai, amma wanda yake ghairu mu'allaq ba ka rataya shi da kai ba, kawai ka sha albashi kai sai haka nan. To wannan shine kaso na azumi wanda suka zo wajibai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To shi azumi yana zama wajibi akan mutum. Wani irin azumi za mu ɗauka? Sai mu ɗauki azumin watan Ramadan mu ije azumin da yake zama wajibi akan mutum ta hanyar dalili, wasu dalilai, da kuma azumin da ke zama wajibi akan mutum ta hanyar wajabta ma kansa. Sai mu ɗauka mu ɗauki nau'in shi azumin watan Ramadan. Allah madaukakin sarki ya farlanta shi akan al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya farlanta akan sauran al'umma wanda suka gabaci wannan al'umma na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa muka duba shari'o'i da suka zo a wasu da annabawa da suka gabata suka zo da shi, zaka ga abinda kai shari'o'in mu suka zo da shi, wanda manzo Allah ya zo da shi, zaka ga akwai shi a sauran shari'o'i, musamman azumi kusan akwai shi a dukkan sauran shari'o'i, musamman wanda muke kusa da su kai sai kiristoci wanda suke tafiya akan abin da suke da'awa addinin masihiyya, zaka su ma suna azumi. Wani lokaci akan samu clash, akan samu hadaka ta hanyar mu ma muna azumin mu, su ma suna yin azumin su. Sallah addinin su ya zo da shi, sai dai ba sa yi ne, kuma addinin mu ya zo da shi, mu muna yi, tare da cewa mu din ba akwai wanda ba sa yi. Allah madaukakin sarki ya shirye da kuwa. Dan za a kira sallah ka fito ka zo ka wuce mutum akan titi kai sallah ka koma ka ganshi na, to kaga sun yi kama da wadancan. Allah ya tsare. To saboda haka akwai ibadu da suka yi da muke da su, suna da su, sai da su sun watsar, kamar yadda masu suka ce a cikin al'umma annabi suka watsar da nasu. Ubangiji ta'ala yana faɗa a cikin suratul Baqara, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda suka yi imani, kutiba alaykumus siyam, an wajabta azumi akan ku. Ma'ana urida, an wajabta, an farlanta, ya zama wajibi ne tilas akan ku, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya wajabta akan waɗanda suka zo gabanin ku na daga al'ummomi. Sai ta'ala ya ce la'allakum tattaqun. Allah madaukakin sarki ya muku haka ne ko kuwa ji tsoron Allah madaukakin sarki. Shi yasa duk wanda bai jin tsoron Allah ba zai azumi ba, saboda muhimmanci na azumi ne ma Ubangiji ta'ala ya sanya ta tsakanin imani da takawa. Sai ce ya ayyuhal ladina amanu, shan karke ce la'allakum tattaqun, a tsakiya sai ce kutiba alaykumus siyam. Saboda ka ba kowa ne zai yi azumi ba sai wanda Allah madaukakin sarki ya zaba. Shi yasa sai kaga akwai mutane da yawa wanda ba sa tsoron Allah, zaka ga a cikin watan Ramadan suna cin abinci da ranar kirikiri, suna shan abin sha da ranar kirikiri. Wasu za su bar gari ne su je wani wuri, su je hotel ko su je gidajen sai da abinci a waje su je su ci abinci, wanda ni na ga irin su da yawan. Wasu kuma a gidajen su ne za su zo su dafa su buya daki su ci. Haka yana faruwa. Saboda ka kaga ba sa tsoron Allah, ba su
tsoron Allah shi yasa zai zama ba za su yi imani ba za su iya yin wannan azumi ba. Shi yasa duk wanda ka gana yin azumi to insha Allah yana da alama cewa shi mai tsoron Allah ne. Shi yasa Ramadan makaranta ce mai zaman kanta, wanda ana sa ran idan mutum ya keta Ramadan ba Ramadan ta keta shi ba to zai fita da sakamako na takawa ne. Manufar ke duk wanda ya keta Ramadan tun daga farko har ƙarfi ba Ramadan ta keta shi ba, sakamakon da ake sa ran ya fita da shi shine fita da sakamako na takawa, wanda aljanna su fitun ubangiji ta'ala ya tattale ta ne ga waɗanda suke almuttaquna din. Ko wurare mabambanta ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin alkur'ani mai girma cewa ya tattale aljanna ne don su masu tsoron Allah madaukakin sarki wanda suke na almuttaquna. Allah madaukakin sarki ya samu a ciki. Allah madaukakin sarki ya farlanta azumin watan Ramadan ne kamar yadda yazo malamai suke faɗa a cikin tarihin farlantuwan azumin watan Ramadan a cikin a ranar Litinin cikin watan Sha'ban shekara ta biyu bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Kenan sai mu ce yau da farlanta azumin shekara nawa sai kai kirga. Hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallam shekara 1440 da biyu, yau shekaran farlanta azumi 1440 daidai ke. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To azumin watan Ramadan bayan farlanta shi to tana wajaba da wasu ka'idoji da wasu sharuɗoɗi. Kamar yadda muka ce daga cikin nauyin azumi wajibai akwai wanda suke da alaka da lokaci wanda Ramadan ita ke da wannan sifa din. To azumin Ramadan tana wajaba ce akan mukallaf ta hanyar ganin jinjirin watan Ramadan. Idan aka ga jinjirin watan Ramadan ko ta hanyar tabbatar da cewa watan Ramadan ya shiga, shi kuma ana tabbatar da shigar watan Ramadan ne ta hanyoyi guda biyu kacal, ba na uku. Hanya ta farko shine ganin jinjirin watan Ramadan din, ko a gan shi ranar 29 ga wata. To in aka gan shi ranar dar 29 ga wata aka ga jinjirin watan Ramadan ko yare aka ga jinjirin Ramadan, to sai ya zama wannan shine dalilin da zai sa to azumin a lokacin ya zama ya wajaba a kanka. Shi yasa ubangiji ta'ala har yanzu a cikin suratul baqara yake cewa faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Duk wanda ya shaida ganin wata daga cikin ku yace an labarin cewa an ga wata, sarkin musulmi ya sanar, yace ne ya azumce shi. Kaga kenan azumin na zama wajibi akan ka idan an ga watan Ramadan ya shiga ta ɗaya daga cikin wannan hanyoyi. Na farko shine ganin jinjirin watan Shawwal, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito daga babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam Abdullahi dan Umar, Allah shi kara masa yadda, manzo Allah yake cewa idza ra'aytumuhu fasumu, idan kun ganshi shi jinjirin watan Shawwal ku dauki azumi. Wa idza ra'a Ramadan kai ku dauki azumi. Wa idza ra'aytumuhu, idan kun ganshi shi jinjirin watan Shawwal ku aji azumi. Wannan shine ka'idar da ake tafiya a kai. Wannan kenan. Da sharadi na biyu, cikan kwanakin Sha'aban 30. Idan kwanakin watan Sha'aban ya cika 30 to shikenan, kamar da nasin hadisin Annabi yake cewa fa in gum alaikum faqdiru lakum. Idan ranar 29 ga wata yayi an samu hazo a gari, to shikenan wannan kar ya sa ku samu damuwa ku shiga cikin firgici da razani ba abin da ya sha muku kai, ko kun ganshi ko ku ganshi ba ranar ba matsala bane. Kawai abin da za ku yi sai ku cika kwanakin watan Sha'ban guda nawa? Guda 30. Faqduru din akmilu kenan bisa tafsirin wasu malamai, tare cewa akwai wanda suke tunanin cewa shi faqduru din ragewa ne a nakasa kwanakin watan Sha'aban ya zama 29 kawai a dauki wata azumi gobe. Wannan malamai sun kada mai kararrawa, wannan fahimtar sun ije shi a gefe, saboda ka ba yanda za a kai azumin kai azumi 20-30 ga wata ka dauki azumi baicin baka ga wata a 29 ga wata. Malamai sun ce ba zai yi ba, dole ba a yin azumin ranar da ake shakka a kai shi. To in ka dauki azumi tare cewa baka ga wata ba a ranar, kana tsammanin kila an gani, to kaga ai kana shakka ne wanda yake babu tabbaci akan ganin watan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kuma shi akwai fadakarwa a nan da muke so mu yi ma junanmu. Shi jinjirin watan nan ana ganin shi ne, ana tabbatar da ganin jinjirin wata ne ta hanyar gani ba da ido, ba ta hanyar kalanda ba. Wacce shi ne ka'ida, shi ne asali. Wannan kalanda sun yi ishtihadi ne iya abin da za su iya ta hanyar hizabi ko
suka tsara suka ce tsammanin rana kaza zai mu ɗaya ga wata abinda suka yi mana kyau saboda ka shi yasa idan aka zo magana akan watan Ramadan to ka tattar kalanda ka ije shi a gefe ka koma ka saurari mecece zahiri ke bayani abinda zahiri ya tabbatar da shi za ka yi aiki an gane da kyau hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu al'umma ne wanda yake mu ya ba ma yin misali to saboda kai yake cewa asharu haka da wa haka malamai suka ce haka da wa haka da yana nufin 29 ne ko kwana 30 saboda haka idan aka duba wata ranar duban farko kamar yadda ake cewa ranar litini ko a yi duban farko ba a gani ba shi kenan sai a waye gari talata kowa ya karya ya karya kumallon safi a ranar talata shi kenan dama ya zama ranar 1 ga watan Ramadan ranar laraba kai zanci an gane ranar talatin ranar litini ba a ga wata ba za a waye gari ranar talata a ci gaba da cin abincin rana da safe da sauransu ranar laraba kai tsaye kawai ranar 1 ga watan Ramadan ne Allah maɗaukakin sarki ya ja kwanunmu ya sada mu da alkhairan da ke ciki akwai dambarwa da ake tafiya irin wa'annan shi ubangiji ta'ala ya sanya wasu ibadu su zama ibadu ne wanda suke dunkulallu kenan al'umma ne gaba ɗaya suke yi individual baya yin shi ba individual a ce kowa ya nashi daban a'a ana buƙatar ne a yi a dunkule shi yasa aka sallada mu shugabanni iko da wuka da nama a hannunsu su ba da sanarwar ganin jinjirin wata ko cikan kwanakin watan sha'aban 30 a ɗauki azumi ramadan ranar 1 ga wata wannan shine ka'ida shine abin da ke kanmu ba a ce kowa ya yi gaban kansa ba sai dai malamai suke cewa wanda ya ga watan shi kadai misali aka ki karɓar watan shi misali kai kana ƙauyen ko ka ga wata kai kadai to ya za ka yi to wannan kaga kai ta shafa ba za ta shafa sauran al'umma ba saboda maganganu guda uku malamai suka yi magana da farko suke cewa zai dauki azumi shi a karan kansa wallahi na ga wata ce kai ne zaka ce zaka ga watan a ki karban watan to kai a karan kanka suka ce sai ka dauki azumi ka dauki azumin ka kawo bakin kuma kai shiru suke cewa annahu yasumu wa yafṭiru sirran zaka dauki azumin ka zaka yi azumi a asarce me yasa suka ce da Allah ya khalifu jama'a saboda kanka da ka saba ma jama'a a lokacin da duk duniya duk garinku duk angonku suke azumi kai kuma a lokacin ba shi kake ba a lokacin da angonku suke cin abinci don ba a karɓi ganin watan ga ko su ba su ga watan ba ko ba a tabbatar da ganin watan ba kai kuma ka zo kana azumi 1 ga wata ka saba musu suka ce ka yi abinka a asirce wannan shine ra'ayin wasu malamai wanda suke da wannan fahimta saboda kamar misali zance ne na Imam Shafi'i da wani daga cikin zance ne Imam Ahmad bin Hanbal wanda kuma shine aqida ko masaban yan zahiriya musamman su Ibn Hazm saboda fadan shi ta'ala man shahida minkum shahra falyasum suka ce wannan aya ta cikin suratul baqara yana cewa duk wanda ya ga wata daga yake da ganin wata a cikin to ya azumce shi saboda haka kai in ka gani sai ya zama lazimi ne a kanka shi yasa rukun da aka shiga a last year na cewa wasu wurare an ga wata kaza kawai shi kenan sai aka ɗauki gari kwam kowa sai ya zo ya ci abinci shi kaga sai aka samu sabani wa'annan suna kaza wa'annan suna kaza sai ka dogara wai saboda ai malam wane ya ce shi an ba da labari kaza an ga wata shi malam wannan ba shi ya ga watan ba shi ma labari ya ji to duk wanda ya ba da labari ba labari na wanda ya ga wata ne zai sa ka ɗauki azumi ba ko ka iji azumi ba sai idan shugabanci ya ce ka iji ko ka ɗauka wannan shi ne ƙa'ida shi yasa aka shiga cikin ruku to matsalar wanda ya ga watan shi ne matsalar ke kan shi ta ɗaya Allah maɗaukacin sarki ya samu dace su shugabanni ko sun dace ko ba su dace ba kai ma matsalar ka bane kai dai biyayya aka ce kai musu in ma suna da matsala nauyi na kansu ne zai kare amma aka bar mu to shikenan kowa sai ya ɗiba da ka saboda haka sai mu rinka tafiya a hargitsa kenan Allah ya sauke matsala ta biyu ko zance na biyu da malamai suke akan wanda ya ga wata shi kadai suka ce wato zai dauki azumi a lokacin da ya gani amma ba zai ije ba azumi ba sai tare da mutane wannan shine masaban Abu Hanifa da wani zance da Imam Malik da kuma zance ne shahararre kamar da malamai suka ce an samu daga Imam Ahmad bin Hanbal Imam Ahlus Sunna wal Jama'a akwai tayi kaji malami guda ɗaya yana da zantuttuka guda biyu ba komai yasa ba saboda a lokacin da yayi wancan fatawa
dalilan da ke gaban shi ya dauka ya fatawa da shi. To ɗaliban da suka zo suka karɓi wannan fatawan sun tafi. A lokacin da ya ci gaba da karatu sai ya samu wata fahimta sabanin na farko, su ba ruwansu da cewa din yanzu na ce kaza ya saba ma abin da na faɗa sati da ya wuce, girma na ya faɗa ba, za su zo su faɗa amana ce. To saboda haka wannan sai ya fita da fatawa daban, wancan kuma suna da wata fatawa daban, sai kaga an haɗa a can an haɗa da can sai ga an sha bamba. Wannan shine dalilan da yake haifar da haka. To kun ga dai shi ya shafa dai, shi ya shafa, wanda ya ga a watan shi kadai shi ya shafa, mun bai shafe mu ba. Zance na uku, malamai suke cewa la ya'mal bi ru'yatihi, ba zai aiki da ganinsa ba. Saboda haka me yake kanshi sai ya ce fa yasumu, suka ce fa yasumu ma'an nas, sai azumi tare da mutane, kuma ya ji azumi tare da mutane. Me yasa? Saboda zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saumukum yawma tasumu, azumin ku shine ranar da dukkaninku kuke yin azumi. Saboda haka an ce azumi ne ibada ce dunkulalliya, haka iji azumin ma haka, layyanmu ma haka da annabi ya ce ibada ce dunkulalliya. Saboda haka dole sai mun yi haƙuri, mun bi ka'ida da tsarin da musulunci amana ya aje mana, kamar da wannan ruwaya ce ta Abi Dauda daga annabi sallallahu alaihi wa sallam. To kaga wayannan su ne zantutuka wanda shi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, bijin malamin nan, wannan shine fata wanda ya zaba, shine ra'ayin da ya dauka cewa ko maya ne azumi ana yin shi gaba ɗaya ne. Saboda haka wanda ya ga wata a shi karan kansa, to ga zantutuka guda uku ga abin da malamai suka. Har yanzu akwai wata matsala din wanda shi ma malamai sun tattauna, sun yi magana mai faɗi. Akwai shekaru shi ma da aka samu idi kala biyu, wannan sun idin su da wannan sun idi, saboda mai sabanin ganin wata da aka samu. To shi abin da malamai suke faɗe cewa idan an ga wata a gari guda, shin ya lazumci sauran duniya gaba ɗaya su yi, ikhtilafi ne na malamai. Zantuttuka uku su ma malamai suka yi, suke cewa in an ga wata a gari guda to ya lazumci dukkan sauran garuruwa na duniya, ba za a yi itibari da ikhtilaful maqali ba kwata-kwata. Wannan shine ra'ayin Abu Hanifa da wasu daga cikin malaman Malikiya da wasu daga cikin malaman Shafi'iyya, wanda kuma zance ne mashahuri daga Imam Ahmad bin Hanbal ko daga ra'ayin Hanabila. Me yasa suka ce khitab, zancen da yake cikin fadin shi sallallahu alaihi wasallam, idza ra'aytumuhu fasumu, suka ce amni li kulli muslimina. Wannan shine ra'ayinsu. Wasu malamai suka ce a'a, abinda zai faru shi ne likulli baladin talib wilayatul wahida ru'yatihim, dukkan wata kasa da take karkashin shugabanci da dauranci guda ɗaya za ta dogaro da ganin ta ne kadai. Saboda hadisin Kurai hadisi ne shahararre gurin malamai. Lokacin da ya je Sham, sun ga wata ranar Juma'a tare da su Muawiya, da ya dauki azumi a can a Sham, ya gangaro hanya zuwa Madina, ya zo ya tarar da Abdullahi dan Abbas. Ya tar suka tambaye shi ya aka yi ne, ya kuka dauki azumi, ya ce muran Juma'a. Abdullahi dan Abbas ya ce an muran asabar muka ga wata. To kun ga an samu sabani, wannan sun dauka ran shi Juma'a, wannan sun dauka ran shi asabar. Ya kace to ba za ka dogara da ganin Muawiya bai cewa abinda muka yi dinnan mu ba za mu azumi tare da ku ba har sai in mun ga wata jinjirin watan Shawwal ko kuma mu cika azumi. Yace haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya umarci mu. To wannan shine ra'ayin malamai ne. Kaga shi ma wannan yana maka dalala akan cewa kenan kowane gari za su dogaro da ganin watan su. Shi yasa ba lalle bane in an ce misali America sun waye gari suna sallah, ko Saudiya sun waye gari suna dauki azumi ko da sauran, za a yi samun bambanci kenan a bisa wannan ra'ayi na malamai. Wasu malamai sun yi tafsiri akan wa'annan sabanin ra'ayin guda biyu, cewa idan an samu ikhtilaful matalib to sai ya zama kowanne gari suna tare da ganin su. Shi yasa idan aka samu ku ittifaqi na matalib to sai ya zama hukuncin su hukunci ne iri daya, sai ya zama babu sabani gurin malamai. Wannan Ibn Taymiyyah ya tabbatar da wannan ra'ayi a cikin Majmu'ul Fatawa nasa. Haka nan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab bin Marakishi shi ma ya fara a cikin littafinsa mai suna Azbul Bilal, ruwa mai daɗin kwankwada da sha, wanda ke salala a cikin makogoranka ba tare da ka samu matsala. Al-Azbul Zilal fi mabahis ru'yatil hilal. Da ya tashi sai yake cewa annahu idza kana al-bu'du bainal biladaini aqallu min mi'ataini alfaini kai wa 236 min kilomitar,
sai ce fa hilaluhu mawaqi idan ya kasance tazaran da ke tsakanin waɗannan garuruwa guda biyun akalla akwai kilomita 2236 to sai ce to watan su ɗaya ne wa in kana akthar amma in ya kasance kilomitan da ke tsakanin waɗannan ƙasashen guda biyu ya fi haka ya ce to bala sai zama kowane gari suna da ganin watan su kenan daban yanzu kaga mu da muke West Africa kaga muna da boda da Niger ko muna da boda da Cote da Chad da Cameroon da ina da Ghana da ina kuma da Benin to kaga ai muna da alaka da su kaga kenan a ƙasƙashin wannan tafsiri kaga idan aka ga wata a Niger za mu yi ɗaukar azumi kenan idan sarkin musulmi ya dogara da ganin watan da aka yi a Niger ya bada amsa to amma in ba a yi wannan tafsirin ba aka koma kowane gari suna da ganin su ko da an ga wata a Niger idan sarkin musulmi bai ce an ga wata a Najeriya saboda haka ɗauki ganin wata ba to kaga har yanzu muna nan za mu jira a lokacin da shi sarkin musulmi zai gani karka manta wasu yanki daga cikin Niger bangare daga cikin bangarorin Najeriya wasu yanki daga cikin Ghana da sauransu kawai amalgamation ne da aka yi Berlin conference suka zo suka ciccala Africa suka yi mata wannan haɗakan ya zama na sun babballe wancan da can suka haɗa wancan da can suka yi haɗin gambiza don su haifar mana da damuwa wanda gashi shi take damun mu har yanzu Allah ya tsare mu saboda haka wannan shine a takaice to abinda malamai suka faɗa dangane da waɗannan abubuwa minti 20 to bari tsallake daga mara kamar wanda inda ka rike min tambayar in mun kuma sai ai tambayar ya goyi na yi tsammanin to bari mu je kai tsaye zuwa ga shi ayyukan alkhairi a cikin Ramadan din da farko ya kamata mu san cewa azumin watan Ramadan ibada ce wadda ta mai girma wadda ake neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki da ita kuma da azumin watan Ramadan mumini ke samun lada wanda yake mai gwaɗi wanda bai da iyaka kuma ubangiji ta'ala ya kaddara azumin watan Ramadan ta zama sababi wanda mutum ke samun gafaran zunubin shi da ya gabata kuma da Ramadan bawa yake samun a nesanta fuskan shi daga wuta daga shiga wuta kuma da shi din bawa yake samun cancanta da dacewa da shiga gidan aljanna ta kofa wadda take bantacciya gare shi kadai kuma da azumi ne bawa yake samun farin ciki da saduwa da ubangijinsa a lokacin da yake saduwa da shi ubangiji Allah yana faɗa a cikin hadisin kudusi kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abi Hurairah daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam manzo Allah yana cewa ubangiji Allah yana faɗi cewa kullu amru li ibn adam lahu maza da ke ce dukkan aikin dan adam nasa ne sai ce illa su yawo sai azumi kare fa inna wuli ta ala yake cewa lalle azumi na wani sai ubangiji sai ya mallaka maka shi malamai suka ce saboda wasu dalilai dukkan wani aiki da bawa zai aikata Allah madaukakin sarki ya riga ya ambata mishi ladan in kai sallah a cikin jami'i kana da lada guda 27 ko 25 bisa sabanin ruwaya in kai kaza kana lada kaza in kai kaza kana lada kaza ta yi in ka zo kai wannan aikin ƙarye tana shigowa ciki duk sauran ibada ne tana shigowa ciki ta yi saboda wani maslaha ka ci ka zo kana yin aiki amma wannan azumi babu wanda zai iya gane kana azumi hakika ne sai Allah saboda za ka yi zuwa ka ci abinci ka zo ka sa hannunka ka dan murza idan ka yi ja ka ya masa fuska ka fito ka ce kai yau azumin nan amma ka ci abinci a daki ka koshi wasu malamai suka ce dalilin da ya sa ubangiji ta alama ce al-azamuni saboda a duk cikin duniyar shirka ba a yi wani abun bauta da ba a yi wani abun bauta wanda ba Allah ba shirka da ibada azumi shi yasa ta'ala ya ce as-sawmuli ya ce azumi na wani saboda me saboda bawa yana yin azumin ne dan Allah ba dan wani ba ya ce as-sawmuli ko yana yi ne saboda neman yarda ta ko kuma saboda girma da matsayi da darajar azumi ta'ala sai ya karba ya ce nashi tunda haka ne to ba ana ajizibi ni zai yi sakamako ne to dukkan abin da ubangiji ta'ala ce nashi ne shi zai yi sakamakon bai gaya maka sakamakon ba kai ka san abin sai dai wanda ya gani Allah madaukakin sarki ya samu dace wannan ruwa maka fadalan azumi kenan in aka ce aikin alkhairi a cikin watan Ramadan shi kanshi azumin aikin alkhairi dan ba kowa yake yi ba akwai wanda wallahi ba sa yi ba za su yi ba
wasu za su tafi hutu sun gudu azumi ne, wasu kuma suna garin ba za su yi azumi ba, za su shiga ɗaki su ci abinci su koshi. To shi karan kanshi shi azumtan wata Ramadan din shi karan kanshi ake alkhairi ne. Duk wanda Allah ya haramta mishi wannan karkashin sakaci din, ya haramta ma kanshi, to an haramta mishi alkhairai masu yawa. Shi yasa malamai suke cewa azumi ta auni ibadu kusan kashi 80 cikin 100, ita kadai duk ta hada ta tattara. Duk wani nau'in ibada to za ka samu azumi ta kwashi wani kaso daga ciki. Suke cewa ibadan da za ka yi Allah ya baka lada mara iyaka shi ne haƙuri ko inna ma yi wa sabiru na ajiru da gari hisab. To azumi ba haƙuri a ciki, ba haƙuri in ba ka haƙuri ba ka yi azumi ka daure mai yunwa kishin ruwa kuma baka sani ba abinci ya fi ƙanshi a lokacin da ake azumi, ka fi jin marmarin shi da jin daɗin ƙanshin a lokacin da ake azumi. In aka ɗinɗima ma yara ka shigo sai ka ji kamar a ce ba da yanzu ka ci da kafa, sai ka ji wani irin aroma ɗin ƙanshin da za ka rinka ji, za ka ji na musamman. Amma kana ji kana da za ka mutu saboda ne, saboda ka hakurtan makanta da wani, saboda ka azumi na da falala mai yawan gaske. Shi yasa manzon Allah cikin wannan nassin hadisi da Imam Bukhari har yanzu ya rawaito daga Abi Hurairah, Allah shi kara masa da Imam Bukhari da Muslim daga Abi Hurairah daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bawa ba zai taba yin azumin wata yini saboda Allah ba, bace Allah madaukakin sarki ya nesanta fuskan shi da wuta tsawon tafiyar shekara 70. Azumi yini da don Allah ya karbi azumin ka na 30 na Ramadan kwana 30 shekara nawa? Ka samu calculator 70 so 30 70 so 10 70 so 10 700 so 2,100 azumin shekara. Allah ya samu dace. Haka nan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na cewa man sama Ramadan imanin waqti saban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Shi kanshi azumin watan Ramadan din ka azumce shi kana mai imani. Malamai suka ce imanin abinda ta'ala yake nufi kamar yadda babbali yake faɗe cewa kana mai imani da cewa ibadan, ya fasara yake cewa kana ci mai imani da cewa shi ibadan na azumin Allah ne ya farlanta maka shi, ka yadda cewa wannan ibada ce da ta'ala ya sanya maka kai. Waqti sabon kuma za ka yi kana mai neman lada ta goma shi daga wurin Allah madaukakin sarki, da haka sai a gafarta maka abin da ya gabata na daga zurbanka. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Haka nan a cikin aljanna akwai wata kofa in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ce mata ar-rayyan, kamar yadda Muslim ya rawaito daga Sa'ad bin Sa'ad as-Sa'idi, Allah shi kara mata yadda, Allah ya kara mishi yadda. Maza yake cewa ba mai shiganta sai masu azumi. Ubangiji ta'ala zai sanya mai kira ranar gobe kiyama ya ce aina sa'imuna, ina masu azumi, insha Allah duk sai mu tashi mu bi. Maza Allah ce sai mu shiga ciki, ana shiga sai a sa kwaruwa da ba wanda ya sai shiga kofar in banda masu azumi. Yanzu duk wani ibada da zaka yi, wannan kofar tema ibadan naka girma, tema ibadan naka yawa, an rufe ta sai dai ka shiga ta wani kofar amma ban da wani. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wanda yana nuna mana falala da manya-manyan garafasa da ake samu a cikin watan Ramadan. Daga cikin ayyuka na alkhairi da ake so a cikin watan Ramadan shine tilawa al-Qur'ani. Saboda watan Ramadan azumi ne na Qur'ani, shahrul Qur'an. Saboda a cikin watan aka sauka. Ko shahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Ko ubangiji ta'ala yace shahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Watan Ramadan shine wanda aka saukar da al-Qur'ani a cikin sa. Shi yasa ta'ala ce inna anzalnahu fi lailatin bi lalle mun saukar da shi a cikin dare mai albarka. Wani dare ne mai albarka? Lailatul Qadr. Ko wanda a wannan yini aka saukar da shi, a wannan dare kai aka saukar da shi daga saman duniya zuwa Baitul Izz. Ko daga nan aka dinga cira tuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ana mai wahayinsa. To shi a cikin wannan dare ta Lailatul Qadr aka saukar da Alqur'ani mai girma. Malamai sun fata fasara ma'anar Lailatul Qadr ma'anoni daya bayan ɗaya guda uku. Na farko suka ce dare wanda take kuntatacciya. Me yasa ta zama mai kunci? Saboda yawan saukan mala'iku a doron ƙasa, ba inda za ka sa kafa a wannan daren. Mala'iku sukan yi sauka a doron ƙasa, duniya sai ta kunci. Shi yasa ake ce mata lailatul qadr. Shi yasa ta ce tanazzalul mala'ikatu fi habi idin rabbik. Lailatul qadr dare mai daraja,
daren yana da daraja, shi yasa ya ce khairun min alfi shahr. Ibadan a cikin daren Allah ya karba ya fi ka yi ibada a cikin dararen da ba ita ba guda ɗaya bayan ɗaya watanni guda duk shekara 33 da wani 83 da wani abu. In kai na fula raka'a biyu a cikin daren lailatul qadr Allah ya karba ya rubuta maka lada sai ka shekara 83 kana nafila ba cin zango ba tsaya hutawa ba shan ruwa ba shiga bayi sannan ka kamo wanda yi wannan nafila raka'a biyu a cikin lailatul qadr. Shi yasa ake ce mata lailatul qadr dare wadda take bi albarka saboda ninnin kalada da ubangiji ta'ala ke yi na ayyuka. Shi yasa yace khairun min alfi shahr. Wasu kace lailatul qadr dare wanda ake kaddara dukkan abin da zai faru a shekara. Alqadr ana magana akan kaddara ce ta ubangiji, alqada alkauni. A lokacin ubangiji yake budget, a wannan daren ta'ala yake budget da dukkan abin da zai faru a duniya. Shi yasa ake ce mata lailatul qadr. wannan shine mamunin da aka fara. Sai abu mafi muhimmanci shine mun san daren na da albarka, daren na da daraja, wanda in mutum yi addu'a yi ibada a ciki aka nannin kaladan sai kai shekara 80 da wani abu kafin ka samu. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari ya faɗi maganganu ɗaya bayan ɗaya guda 44 dangane da wani dare ne da lailatul qadr. Ya kawo shi ya dauki dogon lokaci bayani dalla amma dai abinda malamai suka rajahantar shine ana samun shi ne a goma karki. Kuma ran nan 27 ga wata ijtihadi ne da Imam Ahmad bin Hanbal karkashin abin da ya karanta na hadisi. In ka kalli wasu hadisan sai ka ga to akwai yiwuwar kenan daren za su cancanta. Saboda ka in ka dogara da daren 27 ga wata to gaskiya akwai shekaru da yawa da zaka rasa lailatul qadr. Tabbas ijtihadi ne. Saboda ka idan kana so ka taka tsauri to kai raye daren goma nan duka. In ka raye goman duka to insha Allah ka sa kanka cikin wanda suka dace da lailatul qadr ka roki Allah ya karba. Amma an kai tsinta ka ce kai sai ranar 20 daren 27 zaka tashi ka raya to akwai matsala, zaka yi bisin dinta. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka watan Ramadan wata ne na alƙur'ani, ana so a yawaita karanta alƙur'ani saboda koyi da farin jakada sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya kasance yana yawaita tilawan alƙur'ani a cikin watan Ramadan. Jibril alaihi salam takanas yake saukowa tun daga sama ya zo ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi mudarasan alqur'ani a cikin Ramadan. Hadisi ne tabbatacce a cikin Bukhari. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Shi yasa an ka koma ka kalli kissan Imam Shafi da malamai suke badawa cewa shi kan sauki alqur'ani a watan Ramadan su 60. Haka suke cewa. To da cewa yawan karatun ake bukata ba sabanin wancan nasu in ka kalla sai kama akwai tukka da warwara a ciki cewa wanda ya karanta alkur'ani ya so ya hada ya sauke alkur'ani kasa da kwana 3 ba zai fahimci komai ba. To wannan tilawar ake so, yawaita karanta ake so, ladan ya yawa, ana so a yawaita tilawar. Shi da suke ce yakan karanta a kusan haka. To in ya karanta a cikin haka to ana nuna maka dai yana ba da muhimmanci na karke wurin karatun alkur'ani. Abinda duk ka haddace shi karanta shi a wurinka mai sauki ne. An gane ko to mu ko ba za mu yi nan ba, ina kyautata zancen cewa komin sakacin mutum in ya sakaci minimum ya sauki alkur'ani su a watan Ramadan. Dalili in kai sallar azhur tsakanin azhur zuwa al'asar in ka wajabta ma kanka kallonta ma kanka zaka zauna awa 2 insha Allah. Tahajjudin da muke awa nan muke 2 kusan akan izifi nawa 6 yawanci. To in kai 6 sau 10 nawa 60 fara 10 tsakiya haka 10 karke haka. Kaga cikin sauki zaka sauki Qur'ani su 3. Amma babban matsalar mu shine rashin fulani. Ramadan da makaranta ne. A matsayinka kai ma dalibi da zaka yi karatu in zaka shiga makaranta dole kana da fulani a hannunka. Zan yi karatu a makaranta kaza me nake so in fita da shi. To zan shiga Ramadan me nake so in fita da shi. Yanzu da Allah mun yi wani rubutu mun yi wani tsari cewa 1 ga watan Ramadan zan yi kaza zan yi kaza zan yi kaza. 2 ga watan Ramadan lokaci kaza zan yi kaza, da rana zan yi kaza, da safe zan yi kaza, da dare zan yi kaza. Mun yi timetable mun manna. Yanzu muna jin Ramadan ya zo sai mu ce to yau litini 1 ga watan Ramadan ko talata da safe zan yi kaza ne, da rana zan yi kaza ne, da daddare kaza zan yi. Mun yi to kun ga in ba mu planin ba
shine sai mu shiga cikin ramadan din kawai haka nan mu shiga rubuci kafin haka sai ta zo ta ratsa mu ta wuce saboda ba mu da tsari a hannu wanda muka iji muna so mu yi achieving shi muke so mu ga mun aiwatar da shi a cikin watan ramadan ba mu da shi saboda haka za mu waye gari ba mu san me za mu yi ba domin insha Allah in ka zauna yanzu lokaci bai kure ba kai makanka tsari ka san hidimanka na ramadan ka san lokutanka ka san lokacin da ke zuwa aiki lokacin da ke dawowa wanda suke da masu da arsimeti sukan ɗauki hutu ne a lokacin ramadan suke ɗaukan hutun wurin aiki shi yasa ma ka ji ma in ba ka ɗaukan hutun wurin aiki kana da matsala don walla aka leka bayan ɗinka aka ga kai baka taɓa yin hutu ba to kai wani irin ma'aikaci ne daga nan sai a sa maka alamar tambaya a ce to kai boss ne a cikin ma'aikatan rashin takardar hutu a cikin bayan ɗinka matsala ne saboda ka tsara hutunka ya zama a ramadan ka rubuta ramadan na yi ka ɗauki hutu don ka samu damar shiga makarantar ramadan ka yi graduating lafiya ka fito da A to wannan in kai mai kanka tsari shi kenan yaranmu da muke da su musamman kila za a yi hutu ko kaza wani tsari muka yi musu muna zaune a gida ko ba mu a gida iyalanmu wani tsari muka yi musu mukan manta da su a baya musamman mata wani daga cikin abin da nake so da mu tattauna kun ga su mata mutane ne waɗanda suke a wasu lokuta lokacin asuba hidimomi sun musu yawa lokacin yi al'asar hidimomi sun musu yawa to wani tsari ka yi wanda za ka fuskantar da ita akan katte sakaci ita ma ta ɗiba nata kaso ɗin ta hanyar faɗi tashin da kowa ke don ya dace a cikin watan ramadan kar wa'annan hidimomin na gida ya ɗauke mata hankali wani tsari kai musu wani tsari kai mata ya ka fuskantar da ita akwai bukatar mu sanya wannan cikin ta in Allah ya baka dama ka yi cefananka da wuri su zo su yi aikinsu da wuri kar a zo ana shan ruwa su suna tuyan kosai kar a yi haka a zo su farka da daddare suna faman tuka tuwo su zo a gurguje ana gamawa a ce menene a kira sallar asuba ba su damu zaman wa'inda na bukuru ya kamata mai kiraitin musu wani tsari su in mun basu ba za su yi ba amma in muka saita tunaninsu insha Allah sai su ɗauke kuma na cikin abin da ke mafi muhimmanci har yanzu mu zo mu karantar da su cewa wannan hidima da ɗawainiya da suke cikin azumi su tsarkake zuciyarsu su yi don Allah kuma su sanya ibada suke yi su nemi ladan Allah maɗaukakin sarki a ciki wannan sai yasa duk hidimar da za su yi suna da tunani mai kyau a kai shi sai ya zama sun samu ladan Allah ya samu dace to saboda haka Ramadan watan Qur'ani ne amma in mu kan matsari zamu yi bin wa'annan hanyoyi din shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa azumi da tsayuwa kenan na bulbuli suna ceto ranar gobe kiyama ina ka ce alkiyama nan yana nufin alqur'ani saboda idan ka zo kana tsayuwan dare kiyamul laili ko tarawih ko tahajjudi ko wani irin kira suna ka bashi ko asham to ai qur'ani zaka karanta idan ka bada lokacin ka karanta alqur'ani a duniya sai alqur'ani ya zo ya cece ka ranar gobe kiyama idan kai yi hakuri kai azumi a duniya sai azumi ya zo gaban ubangiji su biyu sai su ce ya rasu ya ubangiji sai zo su nemi ceton ka a gurin ubangiji ranar gobe kiyama azumi ya ce rabbi mana'atu ta'am ya ce ya ubangiji na hana shi abincin shi wa sharaba da abin shan shabin nahar a dare a lokacin yini wa yaqulul qur'an shi kuma alqur'anin da ka dinga karantawa shi ma sai yazo ya ce manatahun nawma bil layl ubangiji na hana shi bacci da daddare saboda ka ya ubangiji ka ba mu ceton sa ruwaya ce ta Imam Ahmad Imam Nasa'i saboda ka karayen da kake karanta alqur'ani shi ma zai zo shi ma ya maka rana a gaban ubangiji ranar gobe kiyama a lokacin da kowa ke tunanin nafsi Allah ya samu dace sannan akwai bukatun yawaita sadaka don aka ce sadaka nan ya dauki dukkan nau'in ciyarwa akwai bukatun yin haka manzo Allah cikin nassan hadisi yake cewa man fattara sa'iman duk wanda ya ciyar da mai azumi falahu ajruhu min ghairi an yanqusa min ajri sa'imi shay duk wanda ya ciyar da mai azumi to yana da ladan wannan mai azumi ba tare da an rage ma shi mai azumin wani abu daga cikin ladan shi ba magana a yi maka kwange saboda ka feel free idan aka baka abinci ka ci ya samu ladan shi yasa magabata su Abdullahi bin Mubarak suna da abun koyi mai kyau wanda shine har mutanen Saudiya yanzu har suka dausano suka tafi akai
su ne mutanen da za su sai dabino su zo su aje su ɗauki masu hidiman ciyar da dabinon kuma su ɗauki kuɗi su baka su ce ga dabinon nan idan ka samu mai ci duk wanda ya ce dawo da ƙwallon in ya dawo da ƙwallon daidai ƙwallon shi iya kuɗinka iya shagalinka iya ƙwallonka iya dukiyar da za a baka saboda ana son ka ci da yawa saboda ci da kai da yawa shine su lada abu kaga su sun shirya ma watan ramadan saboda ka mu ina masu kuɗi ya kamata su ma a ce sun shirya ma watan ramadan daidai ruwa daidai kurji liyun fi ku sa'atin min sa'ati karkace ai su alhaji wa da su ba lalai haka ba fiye watan nan zaka yi suya ka kawo dabino na naira 20 zaka yi suya ka bada da sauran abin da ya kamata haka Allah madaukakin sarki ya samu dace ana bukatar sadaka yau ta sadaka a cikin watan ramadan hadisi ne wanda Imam Ahmad da Imam Tirmidhi ya rawaito kuma malamai suke cewa hadisi ne wanda yake sahihi in ka kuma Abdullahi bin Mubarak kamar yadda muka faɗa akwai wani kissa na shi ku sani malamai suna cewa a cikin dukkan ibada wanda suke na nafila babu ibadan da ya fi ciyarwa lada babu infaki babu dukkan wani ibada wanda ba wajibi ba wanda ya kai ciyarwa lada wata rana da shi da baransa sun kama hanya za su je aikin hajji na sunna mustahabi suka ɗauki dirhami 1000 a matsayin guzirin da zai kai sai da suna cikin tafiya suka je wani wuri suka sauka sai bawan nasa ya sauka ya kama masa abin hawansa don shi ma ya samu ya sauka sai ya kaba hannunsa sai ya zaburi dokin sai ya fita da gudu shi ya ga abin da ya gani ashe wata yarinya ya hango ta zo juji ta ɗauki mushi sai ya buge hannun yaron ya fita da gudu ya je sha gabanta ya ce ke ya duka mana tsawa baki san cin mushi haramun ba ne ta ce kai ya baka san cin mushi ya halasta yin akwai dalili ba kaga yar islamiyya ne sai ce to bari in ga maka an mutu an banni da yara kanana marayu ne mu da kake ganin nan mu marayiya ne ba mu da abin da za mu ci dole mu zo mu ɗauki mushen nan mu ci idan mun samu abincin da za mu ci sai mu yarda shi kuma ka zo mu je gidan mu ya ce mu je gidan na ku ya ta sa tatto da kanas da kanas suka je gidan ya shiga ya ga halin da gidan ke ciki sai ya juya ce to ke ije mushen nan kar a ci ki jira da ya dawo ya ce kai zo mun samu abin da ya fi abin da za mu je mu yi falala da lada mun samu aikin da ya fi aikin da za mu je mu yi muhimmanci a wurin ya ce zo ka kirga mana guzurinmu dirhami nawa muka ɗauko ya ce 1000 ya ce nawa muka kashe ya ce mun kashe dirhami 150 saura nawa 850 ya ce to dirhami nawa zai kai mu gida ya ce dirhami 150 ya ce to wara dirhami 150 saura dirhami nawa ya ce 700 ya tattara ya ce ke ungu ku je ku ci ke da iyalanki ya ce mu juya mu koma gida suka juya suka dawo gida shi yasa Allah cikin Dr. Ahmad Gumi ba din ya rasu ba akwai shekaran da ya dinga korafi ya dinga fada akan yawan zuwa umra da mutane suke sun bar mutane da yawa sun bar makotansu da yawa amma sai yawan zuwa umra wannan ciyar da dukiyar musamman a cikin watan Ramadan wallahi ya musu je su wannan umra amma ba su gani ba akwai fikul aula wannan daga cikin tadi kafa da shedan ke mutane wasu lokuta ya hana ka kai abin da yafi ya sa kai abin da yake bai fi ba Allah madaukakin sarki ya samu dace haka nan akwai bukatar in ka kuma ka kalli suratul balad ai wancan mutumin kaman zargin sa ake yi ba ma kama ba zargi ake wanda yake cewa yaqulu ahlaktu malan dubada mutum zai zo yana cewa ai kai mun kashe dukiya wuri kaza mun yi bidili mun yi kaza mun yi kaza ubangi ta'ala yayin wasu bayanai wanda yake nuni akan bai da hankali da ya gama sai ya ce to falakta hamal akaba in har sai ya ce da dukiyarsa me yasa bai bi wannan hanyar ba ya ce da dukiya me yasa bai kutsa ma akaba ba wata sarkakiya ce kamar wanda ke sai ka yi iya bakin kokarin ka kasa kamar a ce an zo an sa maka wani shinge an hada maka wata itatuwa a ce nan za ka bi sai ka zo ka kutsa da karfi ka buda da karfin siya ka shiga to shi ibadan dukiya da matakar wahala da Allah ce balakta hamal akaba ya ce wa ma adraka mal akaba sai ya fasara ya ce fakku raqaba yanzu ba muna nan bane yanzu ba bayi ai ko da yake an ce akwai a Nijar ko aw id'amun fi yawmin zi masgaba da Allah ba yini kenan ba yini kenan aw id'amun fi yawmin zi masgaba
yanzu akwai wanda da suna cin abinci wallahi wani bai san gobe mai zai ci me yasa saboda kila yayi plan din shi yana tunanin Ramadan zai zo in ya samu albashin shi na March zai sai buhun shinkafa rabi zai sai kaza sai kaza to sai wagare an ba shi takarda an ce ta ba wanka kaga ya dawo baya yanzu wannan daga ina zai fara saboda Allah daga ina zai fara saboda Allah Allah madaukakin sarki ya sauke Allah madaukakin sarki ba mu ikon ciyarwa sannan akwai cin abincin sahur ya hakuri in kai wannan shi cin abincin sahur yana daga cikin aiki mai kyau wanda ba kowa yake lura da shi ba a cikin watan Ramadan dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi to zaka samu aiki ne wanda yake mai kyau aiki ne na alkhairi a cikin watan Ramadan yana da matukar muhimmanci mu fahimci haka tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tasaharu ku ci abincin sahur ku ci sahur ku yi sahur kai fa inna fis sahuri domin a cikin abincin sahur din in ka fasara in ka samu sinin wasali sama yace barakatun akwai albarka kasratul khair wa ziyada ko kuma fa inna fis suhuri akal din fi'il din kenan a cikin cin abincin sahur akwai albarka malamai suka ce albarka duniya da lafiya wallahi zaka samu me yasa saboda ai abincin sahur in ka ci tunda annabi ce akwai albarka to komin kankantar shi in ka ci to shi zai sustaining jikinka ya baka karfi da kuzari wanda zai sa ka kai azumi ba tare da ka sha wahala ba ko ma ka yi aiki da hadisin annabi mana ka gani sallallahu alaihi wasallam in ka ce kai ba za ka ci abincin sahur ba ko za ka zo ka take cikinka ne kawai kai ba kana tunanin wannan hadisin ba ne kawai kai dai ka san in baka ci abinci za ka ji yunwa bar ka take cikinka ya kawo maka hauya to shine sai ka wahala mai amma annabi ya ce a cikin abincin sahur akwai albarka ka ci da wannan dalilin ka ci Allah ya bunƙasa abincin ya yauƙaƙa shi ya sanya maka sanadarin da ka ci abincin ya riƙe maka ya ɗauke maka ƙishin ruwa ya ɗauke maka yunwa amma zalika alallahi bi aziz haka annabi ya faɗa fa inna fi sahuri baraka haka nan wani abu ne wanda zai sa ka kai azumi cikin karsashi kuma zai sa ka samu daman yin ibadun da ake da rana kaka don ba za ka kwana kana bacci ba za ka wuni kana bacci ba amma wanda ya bibi wannan hanya ba zai uni na bacci ba zai tashi ba sai karfe 5 kaga an haramta mishi alkhairi mai yawa kuma sahur din zai sa ka samu lada saboda kai koyi da annabi ne sallallahu alaihi wasallam amma sai kana ahlus sunna kenan dama kana yin koyi ne in da zakara sai ta kinke shi to in kana yi da wannan manufan annabi ya ce kai kana yi saboda koyi da annabi da jin maganar annabi sallallahu alaihi wasallam sai zan kana cin sahur ana baka lada sabanin wanda ba kai ba saboda haka akwai koyi da annabi akwai kuma samun lada shi yasa da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni'mas sahur at-tam ko madalla da abincin sahur dabino to sai ka je ka dauki wannan hadisin shi ma ka sashi a bai sai kai bincike me dabino ke badawa akwai sinadari na glucose fiye da yanda yake cikin kowane irin nau'in glucose da zaka sha wanda shi glucose abin da yake faruwa shine ya sanya mutum karsashi ne da rage mishi mene wahala da galabaita shi yasa wanda suke gudu da wanda suke kwallo da wanda suke tafiya endurance trekking lokacin da ake kama ake kaza zaka ga ana tafiya da glucose wanda idan an ga alaman galabaituwa sai a baka sai ka hamfada sai ka dawo kai reviving to annabi sai ya ce madalla da abincin sahur da biro to kenan in ka koma ka kalli wannan hadisin da kyau ka zo ka ci da biro a matsayin abincin sahur ka ga yanda zaka waye gari ka guna a cikin ramadan Allah madaukakin sarki ya sa mu dace a takaicen takaitawa ina tunanin sai mu tsaya a nan daga ciki a guje akwai gaggauta buɗe baki da kuma mai jinkir sahur din shi zai baka daman ka halarci sallar asuba ko ba ka bane shi yasa abu ne wanda yake zahiri ku lura da kyau ku gani a masallatin mu sun bi cika a watan Ramadan a mai saboda sallar asuba saboda sahur din ne inda baka cin sahur din wannan albarkar ma ba za a same shi ba Allah ya sa mu dace akwai sidqul hadis akwai bukatar a rinka yin aswaki ko shi aswaki suna ci muakkada ko akwai bukatar a yawaita yin akwai bukatar shi ma a rinka yin aswaki a lokacin azumi akwai kuma lura da tsaftar masallaci yana daga cikin ayyuka na alkhairi da ya kamata mutane su lura da shi kun ga wancan matan tsaftace masallaci take yi haka kaman ba ta da wani daraja da wata kima ta rasu dan kasa tashi da annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dare suka je suka yi mata sallah manzo Allah ce ku kai ni kabarin ta isa kun ga ashe tsaftace masallaci aiki ne wanda yake mai matukar muhimmanci wanda shi har ya ja mata wancan tagomashin har ya ja ma waɗanda suke kwanci a kabarbaran tagomashi a cikin makabarta ta hanyar addu'a annabi sallallahu alaihi wasallam kabarbaran suka shiga da aski game da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akwai bukatar haka akwai bin iyaye in nace bin iyaye nan kowa ya san abin da yake ake bukata
dole a kyautata a taimaka ma iyaye, kar a basu da aiki da dawainiya ta da kai nika da sauransu, ba ka da girma in suna gaban ka, za ka yi saba nika ka kai, amma ka zauna baban ka ya kai nika kai kana zauna a gida, to wallahi akwai alamun tabiya. Yawwa ka zauna maman ka ce shara bayan kana nan gida za ka yi shara, akwai shi ma alamun tabiya. Saboda ka wajibi ne a taimaka ma iyaye a wancan lokacin. Sannan in ka kuma ka kalli hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo ya tashi ya taka ya ce amin zai hawan bari, ya taka ya sake cewa amin su uku, sabai suka tambaye shi bahasi daga cin abin da annabi ya faɗa, hadisin zai baka tsoro. Mala'ika jibril ne ya addu'a ya ce Allah ya turkusa hancin shi a wuta, wanda ramadan ta zo ta same shi bai aikin da Allah madaukakin sarki zai ba shi rahama ya nisanta shi daga azaba ba. Mala'ika ya addu'a ya ce manzo Allah ya ce amin, annabi ya ce amin. Kun ga akwai kuma hadari ko a gefe guda, duk wanda ya sakaci bai tashi ya aikata aikin alkhairi ba, to akwai matsala tare da shi a cikin ramadan. Matukar bai aikin da Allah madaukakin sarki zai sa shi a cikin rahama bai nisanta shi daga azaba, to wannan sai a ce tabewa, dukkan tabewa ta tabbata a gare shi. Allah madaukakin sarki ya hana mu tabewa, ubangi ta Allah kare gaji shi mu da aikin alkhairi. Allah madaukakin sarki ya dakatar da mu. A takaicin takaitawa dama abin da aka to sama bai taka karya ba, kuma kamar da biya maka a farko wanda ya dagara malamin islamiyya ne kai wuce malamin islamiyya. Allah madaukakin sarki ya samu dace.